só ficou com ela. Wannan me tazo yi gidan nan? Ni fa ba na san irin wannan abin me tazo yi min? Shukura ce fa ko baka gane ta ba? Shukura din, ni ba na so in ganta, ba na san irin wannan, ba na so in ƙara ganin kafarta. Me za ta zo mata a gidan? To yanzu dan Allah dan Shukura ta zo gidana menene a ciki kawata ce fa ai bazan kore ta ba. Na sani ba ta so na da ke ni. Ta fi son ki da Ibrahim, shi sa duk wanda baya so na, wallahi bazan so shi ba. Kar ta ƙara zuwa gidana. Gidanka? Jibo! Jibo! Ha ba Jibo, baka jin ina ta kwala maka kira muna can? Na ce dan Allah akwai wani bako ya zo? Eh, ya zo bai zo ba. Ban gane ya zo bai zo ba, wani wace iriyar magana ce kuma? Abin da ya sa na ce miki haka? Ka fahimci matan nan taka ba ta da kirki sam-sam. Na fi kowa sanin haka duk duniya. Amma ka bar ta, da sanni zan yi maganinta. Amma ka san irin matan nan maganinsu kawai kai musu kishiya shine zaka zauna lafiya. To ci amma ka ji dai mutanen da muke da matsala da su. Kuma mutanen nan sun tsaya ka'in da nahi sun ce sai Alhaji Maina. Za su iya bada jininsu akan wannan takarar tasa. Ka san shi yaro idan ka tashi ba shi magani sai ka ce masa sha magani. Idan ya ƙi karba sai ka ce sha mai zaki ne. Duk wanda ya cutar da kai za ya gani. Komai tsananin wuya, tana Allah rahimi. Shi ke rahamar da babu iyaka Allah. Eh, ya ce min dai kafin ƙarshen satin nan zai zo, zai faɗa min sai in shirya kayana. Ba naka kina murna ba, kada ki je Kano ki je ki biye wa Habibu, ba shi ne zai kai ki ba. Kin dai ji abin da abbanki ya faɗa a kansa. Eh, umma ina ruwana da shi tunda abba ya ce ya bari sai na gama makaranta. Allah ko neman samani ba zan yi ba. Musa, ya aka yi ta faru haka? To ba na ce ba gaskiya da ji, amma dai Allah shi a shaida ga nan wadda kun ka ban abin da kun ka baka ni shi na nufte ni sa haka nan. Ban san wadda haka nan ta faru. Wakilin Sito, anya ba wani ka ba jakan nan ba? Ko kuma yazo ya dauka baka sani ba? A'u wallahi ko kusa ko alama.